khairul anbiya. Aure ribar duniya, cikar mutunci da daraja, ai dukkan aure na dan adam bai wuce aure a duniya. Aure shi ne ke sanya mutum ya zamo mai natsuwa, aure shi ne ke sanya kwanciyar hankali ba damuwa. Soyayyar aure idan aka yi ba a fatan ai rabuwa. Aure sunna ne ga annabi, wata ran zan aure na sani wacce nake so tana ina zan je mi aure.